gafata wa daga darul hadis domin amfanin al'umma gafata wa daga darul hadis domin amfanin al'umma ya jama'a mata har maza gafa shirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu gafata wa daga darul hadis domin amfanin al'umma mai tambaya kusani bai bata hanyar tsira zai tabbata shiryayye a cikin al'umma gafata wa daga darul hadis domin amfanin al'umma duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'umma gafata wa daga darul hadis domin amfanin al'umma Albani TV gaida ke tunda kina burin haskake al'ummar mu ki shiryar da mu ke burin ki shiryar da mu gafata wa daga darul hadis domin amfanin al'umma gafata wa Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba da yan uwa masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkamu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu na fatawa daga darul hadis shiri na musamman da yake zuwa muku domin bayani game da kwanaki 10 Zulhijja da kuma bayani akan layya kamar kullun muna tare da malamin mu da yake amsa mana tambayoyin mu Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar kuma mala ya riga iso cikin wannan shiri namu alaga ta wala barka da sawa to barka da wala zuriya mala alhamdulillah to insha Allah kai tsaye zamu koma zuwa ga malam domin mu ji guzuri da mala yayyo mana cikin wannan shiri daga bisani sai mu karanto tambayoyin masu kallo da saurare wanda kuka aiko mana su insha Allah akan maka Allah fa tafarda ta bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bayan haka yan uwa masu albarka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkamu da sake haduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan kafata mu ta Albani TV kaiwa da shan Allah karkashin wannan shiri na fatawa daga darul hadis Allah ubangiji ya samu dace amin kamar da malami mai gabatarwa ya ambata wannan shiri ne na musamman game da ibadar layya da kuma abubuwan da suke da alaka da ita ita wannan ibada ta layya tana komawa ne zuwa ga tarihin abin da ya faru da annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il alaihi assalam kamar tarihi yake nunawa Allah madaukakin sarki ya nuna wa annabi Ibrahim a farki cewa kamar da Allah ya ambata ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur ma za tara yace ya kai dana nayi mafarki Allah ya nuna mini cewa ina yanka ka to ka duba ka gani meye ra'ayinka game da mafarki qala ya abati fa'al ma tu'mar yace ya kai babana ka aikata abinda aka gurce ka satajidni insha Allah minas sabirin zaka same ni daga cikin masu haƙuri Allah ya bada labarin cewa sun mika al'amarin su ga Allah falamma aslama wa tallahu lil jabini yayin da suka mika al'amarin su ga Allah shi uban ya yadda ya kashe dansa don Allah shi kuma dan ya yadda ubansa ya yanka shi don Allah sai Allah yake cewa sai muka kiraye shi manadainahu an ya Ibrahim kad saddaqata ru'ya muka ce mishi ka gaskata gaskiyar da aka nuna maka a farki dan su annabawan farkin su wahayi ne sai Allah ya ce fa dairahu bi dhifhin azim sai kuma muka fanshi Isma'ila da wani abin yanka mai girma wajen Allah alihi fil akhir sai muka wajabta haka ga waɗanda suka zo a baya to wannan shine asalin tarihin ibadar layya idan muka lura a ciki akwai wato gaskata Allah da kuma wato fawwala al'amari ga Allah da kuma yadda kai asarar komai dan Allah yasa zaka sa dukiyarka ka sai rago ko saniya ko raƙumi kuma ka yanka ka zubar da jinin a gurin ɗan duniya su ga wannan ai kai asarar dukiyarka ai ka abin nan din dukiyarka kuma duk tsiyarka baka saka ba ka cinye wannan ragon kake ba dole za a ci ai sadaka ai kyauta halar kai da kai abin nan din kai layyan bai fuka tsire da wani dan kwano kankani da mata suke saka nama a ciki a sama yan kwaya shi da ko takwas shi ke ne ragon kan sauran sai dai ka za a tarawa
to haka zaka hakura ka yanka dan Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta wannan ibada kuma ya ci gaba da yin ta ko da yaushe a rayuwarsa tunda aka shar'anta ta musamman a zaman Madina. Da haka malamai suke ganin cewa mafi garanci a ce sunna ce muakkada ko kuma a ce wajibci ne akan wanda yake da hali. Nabi sallallahu alaihi wasallama yayi layya da raguna wani lokaci yayi iyalan shi da shanu wani lokaci kuma ya bada umarni ayi ai tarayya a cikin shanu din da raguna kuma ya yanka yace wannan danni kaina da kuma al'ummar gidana da kuma sauran al'ummar musulmi waɗanda ba su samu hali ba dan haka malamai sun yi maganganu da yawa da rubuce-rubuce akan wannan ibada wanda ake so a yi ta ranar 10 ga wata din nan ko 11 ko 12 da gaskiya abin da ya kamata mu ambata anan shine wato dabbobin da ake laye da su sune waɗannan dabbobi da Allah ya kira da thamaniyatu azwajin wato dangogin dabbobi guda 8 wanda zaka ga hudu ne kenan wato raƙumi namiji ko raƙuma ta mace saniya bijimi kenan ko saniya ta mace sannan rago wato tinkiya kenan ko tinkiya ta mace sannan sai kuma kaddua akuya kella ja akuya wato ta mace namiji ko mace kaga an samu takwas kenan to sai kuma sharaka wato mutum bakwai za su iya tarayya akan dabba daya amma dabban nan sharadin ta zama raƙumi ne ko saniya sannan akwai muwasafat game da shekarun su idan akuya ce ko tinkiya to mafi karanci ta zama shekararriya wasu malamai suna ganin raguna fararen tumaki babu laifi a yi da wanda bai kai shekara ba idan girman shi ya kai munzuri idan saniya ce sai ta shekara biyu idan raƙumi ne sai ya shekara biyar wasu kuma suna ganin shekara huɗu to wannan game da muwasafat ɗin suke nan sai game da falala wanne ya fi falala abin da ya shahara a bakin mutane shine cewa rago ya fi falala sai su ce saboda daɗin nama to wannan magana ce mashahuriya amma mai rauni me yasa take da rauni saboda yanzu cewa saboda daɗin nama to wani dalili ne ya ce daɗin nama shine abin nema domin Allah dai abin da yake cewa lan yanala llaha luhumuha wala dima'uha daɗin nama ba shine abin da Allah yake nema ba wannan ya shafe ku ne ku mutane sannan daɗin nama wani abu ne nisbi akwai wanda a gun shi rago ya fi daɗi akwai wanda a gun shi kuma saniya ta fi daɗi sannan har ila yau daɗin nama yana da alaƙa da iya gyara shi yanzu kamar ƴan uwanmu Yarbawa da ke kudancin Najeriya yaronsu da rago mafi yawa sun fi jin daɗin akuya ta fi musu daɗi sannan mutanen ƙasashen Larabawa sun fi jin daɗin naman raƙumi ya fi musu karama da nuna isa kuma sannan ya fi tsada sannan mun kalli ko da kiyasin yaushe za ka sai rago 80,000 wani ya sai saniya 300,000 wani ya sai raƙumi 600,000 dukanku kuma kun wannan dukiya kun sadauka da ta ne ga Allah sannan kuma a ce mai wancan dabbar na naira 80,000 ya fi lada ina zai yi haka a kiyasi na lissafi to duk mu cire ma wannan gabaki daya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da yake bayani akan lada da falalar zuwa sallar juma'a da wuri yayi bayani akan qawa'id da suke nuna fifiko wajen falalar sadaka yace wanda yazo yayi wanka yayi sammako yayi jijjifi yazo sallar juma'a da wuri annabi yace fa ka annama qarraba badna ladan shi kamar ladan wanda yayi sadaka wanda ya nemi kusanci zuwa ga Allah ta hanyar yanka raƙuma suka ga shi wajen neman kusanci zuwa ga Allah abu na farko da inda yanka ne raƙuma sannan na biyu fa ka annama qarraba ish baqara saniya na uku fa ka annama qarraba shatan shine nan rago da tinkiya da akuya da bunzuru za su shigo ciki sannan na gaba da wannan fa ka annama qarraba da jaja da kuma fa ka annama qarraba bayba so wannan hadisin ya isa hujja da zai nassanta mana menene falala duk da wancan ya fi shahara kuma kamar yadda muka ambata a wani shiri na baya wani zai ce to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rago yanka kwarai kuwa ana cewa ma shi kanshi Isma'il din rago aka yanka madadin shi wannan wa fadinahu bi dhibhin din ana cewa haka to za a iya bada amsa akan wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dabi'arsa a ayyukan da yake yi musamman da suka shafi irin wannan wanda akwai wahal da jiki ko akwai wahal da dukiya ko akwai hanyar da zai ba
jama'a da musassauci sai ya dauki mai sauki shi yasa ya daina yin sallar ashan dan ka farlanta mana ita shi yasa baya yin azumin annabi dauda shi yasa ya bar yin wisali to shi yasa ma anan ya zabi shi bare yankan rago saboda masu karamin karfi su samu ba lafi masu karamin karfi su ma su samu shine yankan rago ana iya wannan taujihin sannan muna iya cewa na Isma'il wannan sharu man qabla na ne zamu yi aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fadi ne karara cewa ga abin da ya fifiko da haka ya jama'ar musulmi musamman mawadatan mu wanda kuke da kudi isassu ku dinga yanka raƙuma ku dinga yanka shanayi ni da Hausa yara ku shanu eh kaga mutanen mu kanawa Allah ya saka musu alkhairi suna yin wannan ibada sosai saboda in ka yanka isasshen nama abinda ake so da naman nan dama ba wai zaka taskace ne kai ta ci kai ta ci sai kaga ya isa a rarraba wa talakawa da makwabta da masu karamin karfi da almajirai lisa'il wal kowa ya samu sannan yanzu shi sa yanzu sa kanshi kawai in aka yi gandar shi sai a je a bararraka shi a zo da shi masallaci wannan usadai na masallaci da ba inda suke samu abinda zasu dan ci musamman ranar sallah halu sufa irin ranar sallar nan ma na siyo ma babu sai a kawo musu wannan ganda can da la'asar a siyo biredi a aje fiya wata su ci su sha su ma su gode kai ba abinda zaka yi da shi tumbi kawai da kayan cikin saniya ya ishi mutane dabke to amma in ka yanka rago shi rago a tsaye ne yake da kwarjini da karama amma in ka yanka shi daga kawai babu wani nama na arziki wanda kai ma baka samu ba mutanen gidan ka bai ishe su ba balantana kuma na waje sannan kuma ga yanayi ya zo saboda dabi'an wato demand and supply na kasuwa ga rago darajar shi ta kasaita ta kazanta yanzu rago sai ga zanci akwai 300 kaman za a sai iPhone rago jama'a wani irin bala'i ne wannan wannan 300 za a yi sayan sa da ita wanda sadin nan zai wadata kowa ya samu a ci a abin nan a rarraba wa talakawa da ustazai da almajirai da zawarawa da marayu da masu bara kowa a ce mishi kashi shi ma ya samu sai galadanka ya fi yawa saboda haka ina kana nasiha da sauran al'umma cewa mu gyara tunaninmu game da raguna din nan mu dinga yanka manyan dabbobi waɗanda za a samu isasshen wadataccen abin da za a ci a sha a yi kyauta a sadakar kowa ya samu so wasu masail da suke da alaka da wannan shine cewa idan mutum ya tashi siyan dabbar layya ana so ya sai kosasshiya mai kyan halitta mai kyan siffa mai daraja wajen tsada da sauransu kai ya je ya samu wata abin nan wata abin nan kafin zuwa ake cewa ko wata tayi ganta haka ya siyo ta ya ce tana majina tana abin nan eh wala taymumul khabisa minhu tunfiquna wala su da akhira inda shi za a ba ki to nan sai ga an tuce shi je ka dauki sonar rago yana mura haka ko ya rame kamar s ya kama shi bai da wani kuzari to ba daidai bane wannan sannan ana so ya zama kuma dabbar wato lafiyayya ce ba ta da wani aibi kamar mai dingishi ko mai ido daya ko mai kaho daya duk wannan ba a yi layya da su sannan wata mas'ala da wata kila ban san ko ka tambaya akai mutane sai ya tambaya akan yima mamaci layya magana ta gaskiya ba a mamaci layya mamaci ya riga ya mutu faqad afda ila ma amila in kuna son wani bai amfane shi to kuma yi sadakatul jariya amma layya so kuke go ku samu karin nama da sunan shi amma akwai siga daya da ake yima mamaci layya da malume suke ganin mutun ne ya riga ya sai dabbar sa ya ayyana dabban layya ce sai Allah ya mai rasuwa to wannan suka ce an riga an ba Allah ita ba daidai bane a sake yanka ta wannan ma duk da sabani tsakanin malamai amma gaskiya ina fi gamsuwa da wannan fatawar cewa an riga an ba da ita ba ta cikin dukiyar gado ko kuma wanda kafin ya mutu ya wasiya cewa cikin dukiyarsa a sai rago a masallaci to za a masa na wannan shekara amma ba za a ci gaba da yi amin ba da amin ba shekara wallahu alam bari mu bashi haka wata kila wasu tambayoyin za su buƙaci wani ƙarin haske Allah ya saka alkhairi lalle wannan gaban farko har ta cinye mana rabin lokaci to sai za mu dawo rabin lokaci insha Allah sai mu saurari tambayoyin Hi I'm Khadija Abdul from Albani Science International Academy Are you looking for the truth? Are you looking for a place where your words can hang around with? Are you looking for a place where teenagers can be enlightened? Your worries are over. Your problems are solved. Stay tuned to Albani TV. Albani TV, the act of Allah.
الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد يا أمة سو كلام متسرّم وبركة برسالك ده واتكلم نشكينا من فتوى ده قد الحديث. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun ji mallam yayi mana cikakkun bayanai gamsassu game da layya dabbobin layya da kuma wasu hukunce-hukunce. Daga cikin tambayoyi da aka aiko alagawa mallam mai tambaya yana cewa to shi yana iya hada tsakanin rago da saniya? Kwarai kuwa idan kana da wadatar ka sai rago kuma ka sai saniya babu laifi. Kana ma ka sai rago ka sai saniya ka sai rago mi ka sai akuya. Masha Allah. Yanzu ma wato ya cika samaniya ta zuwa ta zuwa. Ko kuma a cika ce sa nawa ne. Eh yawa. Rago na hajjiya ne. Sauran kuma na mutanen gida ne. Anas dan Malik a gidan shi ana yin layya da dabbobi da yawa kusan har yara jirajirai kowa da nashi za a lissafa a ce wannan nawa ne wannan nawa ce wannan nawa ne duk za a yanka su. Shi babu laifi a kan sha Allah. Masha Allah. Mai tambaya ta gaba tana cewa shin mata na iya yanka dabbansu da kansu? Eh abinda aka fi so ga mai layya ya yanka da kansa in zai iya. So idan mace za ta iya tana da jarintaka da taurari za ta iya yankawa. Wani ko namiji bai da wannan abin nan dauriyan ya dauki rai. To idan za ta iya tana da kama da maza sai ta yi Allah ya bada sa'a. To mai tambaya ta gaba ina jin ko sarkin fawa ne? Yace idan aka bashi yankan dabbobin mutane da yawa kowanne sai ya ambaci sunan mai shi in yazo yanka? Ai ba ambato bane dama niyya ce ai. Sanda zaka yanka bismillahi Allahu akbar kana ji a ranka cewa wannan ragon alajuwa ne ko wannan ragon wanci. Eh wannan niyya ce kawai a cikin zuciya za ta space bai. Na'am. Mai tambaya ta gaba yana cewa ina batu game da cewa ana so ranar sallah mutum ya fara ci da naman da ya yanka. Eh gaskiya ne wannan yana cikin mustahabbat. Idan mutum zai yi layya to ana so ranar sallah da za a je idi kai ya ci komai. Shi za a ke so a yi gaggawa a yi sallar idin don kan mutane su takura kuma ba azumi ba ne kama baki ne kawai. Da zaran an dawo sai a yi marmaza a yanka dabbar bayan liman ya riga yanka tashi kuma a fitar da wani abu a gasa ko a dafa. Ko a gyara shi da za a iya ci to wannan mustahabi ne amma ba dole bane idan mutum yana da ulsa kai ji ta tashi ko yana da sallah. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yana cewa ina hukuncin a biya wanda ya yanka daga nama ko a bashi fata ko kai da kai? Shari'a ta hana sai da naman layya sai dai a ci a yi kyauta a yi sadaka a sada zumunta. Saboda in an ba mutum da sunan an biya shi kaga kamar an sayar ke sayarwa ta hanyar musayan service da wani out saboda ka bai halasta sai dai a bashi da kuɗi amma ana yi diba kuma a bashi da sunan kyauta ko bin nan ko tukuici. Eh wallahi mai tambaya ta gaba yana cewa to shine bai samu yin layyansa a ranar goma ba to idan yayi a ranar 11 yana da ladan wannan kwanaki goma nan? Eh dai iya yanka dabbar shi ranar 11 da 12 da 13 har zuwa faduwar ranar Yuni na 13. Amma ladan wanda ya rana ta biyu tabbas ba zai kai kamar wanda ya rana ta ɗaya ba. Haka wanda ya rana ta uku bai kai waɗanda suka yi a wancan ranar kun ba da gwargwadon kusancin ka da ranar farko gwargwadon kifikon ladan ka insha Allah. Mai tambaya ta gaba yana cewa shin idan ya yanka nasa dabban yaya kamata ya kasa nama? To malam fikihu suna cewa mustahabi ne a kasa naman gida uku sai dai wannan kashin bai nufin kashi na keke da keke wato wani sashi ka ci kai da iyalanka a gida wani sashi ka bayar da shi kyauta wato kyauta shine mutanen da suke abokan zumunci yan uwa dangi masoya makwabta kashi na uku kuma wanda za a bada shi a matsayin sadaka wato wanda za a ba talakawa da mabukata da marayu da masu karamin karfi to wannan kuma kowanne za a yi shi ne gwargwadon al'adar mutanen wajen. Akwai al'adar da suke a gurin su ana raba shi ne danye babu laifi dan ka raba danye wasu kuma sai an gyara ya kama mutanen gashi Sokoto za su yi mishi wani ganda da suke ne ko abin nan balango haka a yi ta ci mu kuma nan a raba wasu su nan na rufe nan ƙasar Zaria a ba mutanen cikin gidaje a ba su danye saura kuma a soya a dan dinga kukkulawa a leda ana aika musu wanda aka san an bashi wannan an bashi aiki to wasu wuraren kuma zaka ga ba haka aiki ba na san wasu garuruwa da su kuma zaka ga kawai farfesu ne za a yi da la'asar a yi ta rabawa gida-gida na naman to ya danganta da kowa al'adun su. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yana cewa
shin yana iya yin nasa yankan da daddare? Eh, ana iya yanka da daddare a cikin ɗaya daga cikin maganganun mutane, cikin masana, wato malamai, babu laifi dan an yanka da daddare, amma dai an fi so a yanka shi da hantsi. Eh, amma duk tsawon rana ana yanka ko da yaushe, amma an fi so a yanka da hantsi. Wannan mai tambaya yana cewa ina gaskiyan da ake cewa ana son mutum ya boye wasu nama har zuwa ranan Ashura ne ko? To wannan wato wata guda kenan. Wannan gaskiya al'ada ce kawai, ba ta da asali a shari'a. Wani nama da za a aje musamman don Ashura domin don cika ciki kenan. Cika ciki bid'a ce, cika ciki ba sunna bane. Asalin shi ya da alaka da wasu makiya ahlul baiti su ne nawasib, wanda wai suke murna cewa ranar da aka kashe Hussein ta zagayo. Kaga wannan mummunan tunani ne da su da ɗan shi'a da suke maimaita bakin ciki duka matsayinsu ɗaya bid'a suke yi ba daidai ba ne. Saboda haka babu bukata a aje wani nama don cika ciki, kamar yadda babu bukata a aje wani bindi, ana aje bindin rago da wata abin nan, wata bindin shi ne wani tunanin cewa wai ranar alkiyama wannan bindin shi za ka kama ka haura. Ka haura sarari to kaga wannan ai shiri ta ci, tunda ai ba tafiya kake kiyama da shi ba. Da sai dai aka dace a tattara su a saman su alƙafarinka. Akwai hadisi da dama da suka zo game da falalan layya, duk mun kauda kai akan saboda ba su inganta ba. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma yake cewa fatan layyansa yana iya baiwa wanda ya mishi gyaran naman kyauta. Eh, ina ji ai mun amsa irin wannan cewa za ka iya ba shi kyauta. Da gyara nama ko wani ka bashi kyautan fata ko wani abu, ko kai masallaci ne da ake al'ada yanzu a kai masallatai su hada su siyar su dan rage abin da expenses na masallaci. Wannan duka ya halasta insha Allah. Masha Allah. Sai mai tambaya ta gaba yana cewa miji ne yake da wadata da hali, haka matar ita ma. Idan miji yayi a madadin su ya wadatar, koko ita ma dole sai ta yi. In tana da wadata bai wadatar ba, idan tana da wadata ita ma ta yi, domin na mawadata ne. Yawwa, kamar yadda ai handset ɗin mijinta ya bai wadatar na ta ba ko? Za ka ga mahara na ta ma ya fi nashi tsaka. Akari ya kara kallon. Yawwa, da haka mata musamman a nan ƙasar ba su san yin layya. Ba sa kware. Suna da shegen wayo, ba su san yin layya. Kuskure ne. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa shi ne yake da halin siyan dabba guda, kuma yana da mahaifi ko mahaifiya ɗayansu wanda shi ma bai da hali. To idan ya siya yana iya haƙura shi ya ba mahaifin ko mahaifiyarsa? Eh, haka ne. Idan mutum yana da iyaye wanda suke dattawa, kuma ya ga maslaha cewa in ya ba su ya fi mai maslaha, babu laifi dan ya ba su. Saboda akwai wani dattijan da watakila a sanadiyar wannan sai ku yi saɓani da shi cewa na ya yi layani ban yi ba. To kai sai ka haƙura ka ba shi, sai Allah ya buɗa maka. Ba wai don hakan shi ne asali abin da ya ba, kuma saboda a rayuwa ana duba mai maslaha, mai abin da zai kawar daga fitintunu da rigingimu. Kuma wataƙila baban naka ya saba duk shekara yana yi, ko kai kake masa shekara da shekaru, to bana a ce bai yi ba, ga jikoki suna jiran shi, ba zai samu jin daɗin rayuwarsa ba. To don faranta masa rai, kai sai ka haƙura ka ba shi, da babu laifi a hakan insha Allah. Mai tambaya ta gaba ita ce take a gida, sai ya zan akwai masallacin idin da sun idar da nasu, amma na kusa da inda take ba su idar ba. Da wanne za ta yi amfani wajen yanka dabbarta? Da na sarki. Na'am. Wanne ne na sarki? To, masallacin idin sarki shi ne na kusa da ita. Shi ne asali. To, na'am. Wannan zahira ta yawaita masallacin idi wani abu ne daga cikin alamun tashin alkiyama. Masallatan idi, masallatan juma'a, masallatan khamsu salawat sun yi yawa. To dai haka idan aka zo za a yi hukunci ne da al'asr, duk sai a kauce musu gaba daya. Yanzu misali a nan garin Zaria masallatan idi na sun kusa dozin biyu yanzu, wanda kuma asali kamata ya duk a haƙura a yi kwaya daya. Sai in maslaha ta tabbatar da akwai buƙata wanda sai a buɗe na biyu, haka maslaha ta tabbatar akwai na uku sai a yi na uku. To kuma wannan maslahar malamai ya kamata su auna ta, su ga akwai buƙatar yanki kaza ko guri kaza a ba masu masallaci. Amma ga ba haka ake ba. To wannan wata fitina ce, Allah ka sa mu gama lafiya. So da haka idan ka shiga cikin ruɗani akan wannan limamin da ya yanka, dinashi ya kamata ne ya aiki ko ba dinashi ba, to ka jira har sai na sarki ya yanka. Wato shine masallaci na ɗaya kenan.
ko kuma ka jira kawai sai an yanka ko ina babu gaggawa yi ba kai azhar ba ko ina sun yanka ba kan saboda tuna mana bayan ne wallahi musta Allah ya saka da alheri a to me tambaya ta kusa da karshe ko ta karshe wanda zamu dauka cikin shirin namu na yau yake cewa shin yana iya karban bashi wajen siyan naman layya na bashi wanda dama kana da kudin amma ba su zo bane kamar misali a ce yan albashi ne ya zo tsakiyar wata ko kafin albashin ya zo hannu zaka iya cin bashi kai layya babu laifi akan haka ya bambanta da bashin da zaka ci wanda zaka zo daga baya ka fara taniya zaka biya to wannan ya zama irin abin da ake cewa sallah ta wuce ta bawawa da bashi duk da haka in ka ci din kai tayi falayar amma dai khilaful awlani ga wanda bai da wata hanya sananniya bai da wasu kudi ajiyayyu da yake jira ya samu ya biya sai ya je ya anshi bashin ko da kirba ma'aikata kawai je ya karba sannan albashin shi ba wani mai tsoka bane nan da watanni shida zai takura shi da iyalansa to kaga wannan laifin takura shi in ya je gaskiya ya takura wa kanshi kuma ba a yin ibada da haka kamil amali ma tutiku bare da gaske a mai tambaya ta karshe insha Allah wanda zamu dauka yake cewa shine akai masa haihuwa kamar yau ana sallah saura mako guda daidai to sai ranar sallan kenan ya zan yana da karfin siyar rago dai ne shin hakika zai yi da rago ko kulayya eh idan hakika ta ci karo da layya to hakika ake saboda ita haƙƙi ne na shi dan adam shi jinjir haƙƙin sa ne kaga har aka ce wanda ba a yi mishi ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle yayi wa kansa ya girma kaga layya kuwa ba haka bane ta wuce ta wuce kuma tana mai maituwa in ba kai bane ba kai bade shi ko wannan hakika kullu mauludin murtahanun bi aqiqati to aqwa anhu yawma sabili annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane yaro mai da aka haifa yana mutuncin shi na daidaye mutuncin shi rahan ne it at stake is at stake with hakika har sai an yanka masa ranar bakwai din sa da haka a wannan lokacin hakika ita tafi karfi fiye da layya din wallahu a'lam Allah ya saka da alkhairi masu kallon mu da sauraron mu a lokacin namu ya kawo jiki kware da gaske anan zamu ji alin zamu shirin sai Allah kai mu mako na gaba a madadin hukumar gidan talabijin na Albani TV kainuwa da shan Allah da waɗanda suka taya mu kawo muku wannan shiri kamar yadda kuka ga shirin kuka saurara malami da ya amsa mana waɗannan tambayoyi Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar ni Muhammad Abdul Kadir Shifu Abu Uwaisa nake cewa mu tara a mako na gaba Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatawa daga darul hadis domin amfanin al'umma. Fatawa daga darul hadis domin amfanin al'umma. Ya jama'a mata har maza ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu. Fatawa daga darul hadis domin Mai tambaya ku sani bai bata hanyar tsira zai tabbata shiryayye a cikin al'umma. Fatawa daga darul hadis domin amfanin al'umma. Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'umma. Fatawa daga darul hadis domin amfanin al'umma. Albani TV gaida ke tunda kina burin haskake al'ummar mu ki shiryar da mu ke burin ki ki shiryar da mu. Fatawa daga darul hadis domin amfanin al'umma. Fatawa daga darul hadis domin amfanin al'umma.